dubban shekaru da suka shuɗe, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicci rana, wata da kuma duniya. Allah ya umarci mala'iku su ebo ƙasa daga sassan duniya. Cikin biyayya, mala'iku suka ebo ƙasa inda Ubangiji ya halicci suran mutum na farko, ya kuma kira shi da suna Adam. Shekaru 40 sun shuɗe, halittar ta kasance a yadda take. Ko da shi ɗan ya ga wannan halitta, ya shiga ruɗani da kuma fargaba. Bayan shekaru 40, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hura ma wannan halitta na annabi Adam rai, yayi atishawa. Ko da ran ya isa idanuwansa, ya bude idonsa, ya ga abubuwan ciye-ciye na ban mamaki. Ko da ran ya isa cikinsa, sai annabi Adamu ya buƙaci ya ci abinci. Tun kafin ikon Ubangiji ya isa ƙafafuwansa, ya yi ta tsalle domin ya samu ya tsinko abin da zai ci. Kasantuwan ƙafansa bai fara motsi ba, ya zame. Allah ya umarci mala'iku gaba ɗaya har da Iblis su yi sujada ma annabi Adamu a matsayin girmamawa. Duk mala'iku sun yi biyayya suka yi sujada ma annabi Adamu, sai dai shi ɗan. Shi ɗan yana ce a ransa ya fi annabi, saboda shi da wuta aka halicce shi. Allah ya fusata da rashin biyayyan shi ɗan, ya kuma cire shi daga aljanna, aka tsine masa. Tun daga wannan rana ake kiran Iblis da shi ɗan, kuma za a jefa shi a wutar jahannama. Shi ɗan ya fusata da ɗan Adam domin an cire shi daga aljanna a dalilin ɗan Adam, ya kuma yi rantsuwan ɗaukar ramako akan 'yan Adam. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen halittu daban-daban da suke cikin aljanna, kamar su zaki, tinkiya, raƙumi, giwa, ɗawisu da sauran halittu da dama. Allah ya umarci annabi Adamu ya ci kowace irin itaciya face ƙwaya ɗaya. Kasantuwan wannan umarni, wannan itaciya ta haramta ma annabi Adamu. Annabi Adamu ya kasance yana ebe kewansa da dabbobi da suke cikin aljanna. Bayan wasu 'yan shekaru, annabi Adamu ya kasance cikin kadaici, saboda babu wani halitta tare da shi. Ubangiji cikin hukuncinsa ya halitta masa mata ta zamo abokiyar zamansa. A wannan lokacin ne Ubangiji ya halicci mace ta farko. Da annabi Adamu ya farka daga bacci, ya yi murna da ya ga mata tare da shi, ya kuma kira ta da suna Hawwa. Sun kuma zauna a cikin aljanna na tsawon lokaci, suna cikin farin ciki. Shekaru da dama sun shuɗe. Shi ɗan ya kaddara a ransa cewa annabi ya manta hanin da Ubangiji ya yi masa. Shi ɗan ya ƙulla makircin da zai sa a fitar da annabi Adamu da matansa daga aljanna. Shi ɗan bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi ta dabaru daban-daban domin ya tabbatar ya sa sun ci wannan haramtaccen bishiya. Shi ɗan ya yi nasara a kansu, domin kuwa sun tsinka sun ci wannan itaciyan, amma kafin su gama ci sai suka fahimci cewa sun saba ma Ubangiji. Nan da nan kunya da takaici ya rufe su. Bayan sun ci haramtacciyar itaciyar, sun shiga nadama. A yanda suka shiga cikin ganyaye suka buya, sun yi nadama kuma sun firgita sosai, saboda sun san Ubangiji zai hukunta su. Ubangiji ya fusata da su, ya fusata sosai da su, saboda haka
Annabi Adamu da matarsa Hawwa'u an fitar da su daga aljanna. Bayan fitar da su daga aljanna sun yi ta tafiya, kafin daga baya suka zo suka nitsu a ƙarƙashin wani ƙorama. Ko da isowarsu duniya, Annabi Adamu ya ji a jikinsa cewa rayuwa zai matuƙar wahala, domin sai ya gina gida, ya yi noma da sauran buƙatu na zaman duniya. Bayan tsawon lokaci, Hawwa'u ta haifi ‘ya'yan biyu, namiji da na mace. An masa suna Kabil. Daga baya, Hawwa'u ta sake haifuwan wasu ‘yan biyun, namiji da na mace, amma wannan karon an masa suna Habil. Habil da Kabil duk sun girma, a yayin da Kabil ya ɗauki sana'ar noma yana shuke-shuke, shi kuma Habil da ya girma ya ɗauki fannin kiwo. Ko da Habil da Kabil suka isa munzalin aure, Annabi Adamu ya yanke shawari ya musu aure. Kuma tunda ba wasu halittu a wannan duniyan sai su lokacin, Annabi Adamu ya yanke shawarin kowa ya auri abokiyar aihuwar ɗan uwansa. Kabil ya kaddara a ransa cewa abokiyar aihuwarsa ta fi kyau fiye da abokiyar aihuwan Habil, saboda haka Kabil bai ji daɗin wannan tsarin ba. Ko da Annabi Adamu ya fahimci cewa takaddama ya shigo, ya yanke shawarin kowa ya kawo sadaukarwa wa Ubangijinsa, da sharaɗin cewa duk wanda Ubangiji ya karɓi sadaukarwansa zai auri ƙanwan Kabil. A yayin da Habil ya ɗauko mafi kyau daga cikin dabbobinsa, shi kuma Kabil ya ɗauko kayan abinci daga gonarsa wanda ya miƙa a matsayin sadaukarwa. Allah maɗaukakin sarki sai ya karɓi sadaukarwar Habil, kuma bai karɓi sadaukarwan Kabil ba. Nan take Annabi Adamu ya yanke shawarin cewa Habil zai auri ƙanwan Kabil. Kabil ya shiga kunci da matukar ɓacin rai, sai ya yanke shawarin zai kashe Habil. Wata rana Habil bai dawo gida da wuri ba, sai Annabi Adamu ya aiki Kabil ya je ya nemo shi. Kabil ya shiga jeji domin ya nemo ɗan uwansa. Yana cikin tafiya ya zo ya haɗu da Habil yana ƙoƙarin dawowa gida. Kabil ya ce, an karɓi sadaukarwarka, amma ba a karɓi nawa ba. Sai Habil ya ce, Allah na karɓa ne daga wanda suke jin tsoronsa. Wannan ansa ta daɗa ɓata wa Kabil rai, ya yanke shawarin ya ɗauki dutse ya kwaɗa masa. Duk da Habil ya fi Kabil ƙarfi, ya ce masa, in har ka ɗaga hannu don ka kashe ni ba zan taɓa ramawa ba, domin ina tsoron Allah. Wannan martani ya daɗa ɓata wa Kabil rai. A take ya ɗauki dutse ya buga masa ya kuma kashe shi. Amma bayan ya kashe shi, sai kuma ya tsorata, ya rasa abin da zai yi, kuma baya son mahaifinsu ya san abin da ya yi. Sai ya fara tunanin yadda zai yi da wannan gawa ya ɓoye zunubansa. Nan take sai ga wasu hankaka guda biyu suna faɗa, sai ɗaya daga cikin hankakan ya kashe ɗaya. Nan take ɗaya hankakan ya tona rami, ya jawo gawan ɗan uwansa ya birne. Hakan ya ba ma Kabila daman ya samu ya yi yadda wa'innan hankaki suka yi, saboda ya samu ya ɓoye laifinsa. Wannan shine kisa na farko da birne ɗan adam na farko. Kabil ya ji kunya, ya kuma rasa yadda zai yi. Shi ɗan ya yi nasara a kansa, ya kuma tabbatar ba zai iya komawa wurin 'yan uwansa ba. Annabi Adamu ya tara sauran mutanen gidansa, ya yi musu huɗuba game da biyayya ga Ubangiji da nisantan shiɗan. Annabi Adamu ya yi ta jaddada musu game da biyayya ma Ubangiji. Bayan wani tsawon lokaci, Annabi Adamu ya tara yara da yawa, kuma ya tsufa,
sannan 'ya'yansa suna son sa. Annabi Adamu ya fahimci cewa rayuwansa ya zo ƙarshe, saboda haka ya naɗa wanda zai jagoranci al'ummarsa. Mala'iku suka zo suka ziyarce shi. Bayan ya yi huɗuba ma iyalansa, ya yi murmushi ya koma ga Ubangijinsa.